yawan kashe 4. What? Wani alwala nan ne kawai da kaka cikin kasuwan nan. Na fasa ma alwalan nan wallahi. Sauri nake yi ba sai na yi alwala ba. Sallan ma sallan yan drama zan yi raka ɗaya. Raka ɗaya zan yi sallan yan fim. Kai, wai lala. Man ɗo. Kawai nan. Allahu akbar. Amin. Hawatiya. Allahu akbar. Allahu akbar. Sini canana bikon gwala. To, ɗan ƙuda kuma da hankalinsa. To, Allah kyauta. A'a, abokina, ya kake? Ka san me ke faruwa? Kai ka faɗa. Wancan ɗan ƙuda ne na gina bin wancan mahaukacin sallah. Kuma ya san mahaukacin ne? Oh, ga yi can, sai sallah suke yi. A mu je. Mu je a yi su gaggawa. Lamari ya lalace. Je ka a hankali. Yau. Janyo rigar. Tsoro fa nake ji. A'a, janyo rigar. Ko za ta yage janyo. Janyo rigar ko za ta yage. Wannan hi bai san mahaukaci ba ne? Janye hi, isauri ka janye hi. Allahu akbar. Na faɗa rijiya ƙauna tururuwa. Kai ɗan ƙuda, baka san wannan ba ne? Haba. Mahaukaci ne fa. Haba. Tun ƙarfe ɗaya nake bin bayan Allah nan sallah har 4. Nan sallah kuke yi? Eh. Wannan da kake bi? Ba ga gabansa menene ba? Bilal zai ku shekara a haka. Jar uba. Malam, wajen Allah da kano muke ne a nan wajen. Oho. Kaga abin da yake gabansa. Na ka dashi. Ni dai a sani na yi raka ɗaya. Amma bari in bar ɗayar sai na je yan kaba na yi ta biyu. Sabida sauri gaskiya nake yi wallahi. In na je can ma sai in yi alwala. Daman ban yi alwala ba. Ƙur'an duk sarin ƙori ne yasa na sassare wannan mutane shi ne ta darabi. Kai mutum in jarumi ne. Za ka ga a gidansa ma an fasa sa. Gaskiya ne. Ka san da asali na ni footballer ne na yi bal. A Morocco sai da aka ban mataimakin shugaban ƙasa a Morocco. No. Na bal koko na. Na bal da na yi bal ɗin da na ringa yi kaga ni kaɗai na taɓa cin bal 66 a Morocco da 993.13. A wannan lokaci saboda ƙwarewa ta da cancanta ta saboda gwarzo ne ni. Shugaban ƙasar Morocco yace ba zan bar ƙasar ba sai an mun mataimakin shugaban ƙasa. Na ballin koko. Saboda bal. Ina cikin takale da wani lokaci ina ta daga hannu wani striker bai kawo mun ban na ci da ka ba. Sai ne zuciya na bar ƙasar. Ana nan sai shugaban ƙasar Saudiya ina kallon TV. Yace ta alma bi hada mushkila anti wancan dan ban din a kamun shi. Masha Allah. Ni ne dan ban na farko a Saudiya. A Saudiya ni kadai na ci bal a Saudiya wacce na burge mata sarkin Saudiya na biyu. Yace a kawo Allah ji kansa. Yace a kawo ni in zaɓi da nake so in gini. Ni ne na ci bal 6,000 a wannan lokaci a sati ɗaya na ci bal 6,300. Ana cikin bal sai na ji labarin Pele. Ina ta kokari a Brazil. Na ce to sai na kure man lissafi. Kawai sai na ce zan tafi Ingila. Kawai na tahi aka kira ni Ingila a wani tim Derby Soka. A nan Derby Soka Ingila ina bal. Ka san a Ingila ni ne na ci bal din da ba taɓa cin irin ta ba. Haka ne.
aka kwaso bal ana kwarwo bal ni na ci bal da hakuri. No. Kai din. Kai bal ta dan wake ko a balle da sani. Bal football da kasani. Aka kurota ana kurota zai kake. Hayam na bude baki sai hakuri na da ke ta sai raga. Ita balle. Shine fele ice the person man. A lokacin ice da intelligent footballer. Ai ita bal din da kaji tarihin ta ai ni ne. B din ai billion kenan. Din intelligent. Ni ne suna na aka gani aka kirkiji bal. Fele akai na ne rizanin. Ice wannan mutum da kake ganin sa shi kadai kure mun gudu yake don lissafi. Ba ga dana Messi ba? What? Na gani? Ai dana Messi ne shi kuma wannan yaro Ronaldo. Ai shara ke zubowa a gidanmu na shafa kansa. Na ce yaro zaka yi albarka. Sai kake ta wannan balabalan. Sai da jihar Zambiya ko? To ai shi da ya je Zambiya ma ai shi ne kure kowa. Su Malam Zubairu. Gaba ɗaya ka san su. Ai da ka gani na kwararre ne mai lissafi. Kuma ina nan zan kirkiro ta bal. Wacce numfahi na hina cin bal. Kanne sai ka ji wop. Ita ballan. Sai bal ta ci ai nin Allah dan nan zan kawo wannan lissafi. Wato kasa ita baiwa. Ka bai da ka bada. Haka Allah ya kiyaye bawansa. Allahu akbar. Kowanne mutum akwai irin baiwa da Allah ya masa. Wato yin baiwa da Allah ya muni. Ka gani nan? Ina irin photocopy machine din nan. Mashin photocopy. Abin photostat. Allahu akbar. To ni idan ne tafiya. Idan na je. Allah. Ina tafiya numfashi na da sawuna suna daukar hoton hanya. In na je ka san na je maka. Shekarar da na je maka. Ina tafiya ina ta photocopy. Da na je maka. Na nado hanyar gaba ɗayanta. Ne ba ta kuma hanyar da na ita gaba ɗanta da ninke sai na sa jakata. Wai kana so ka gaya min in za a je maka to idan da ka je kenan an daina zuwa. Ba yanzu duk yanzu kaga a bara mutum 500 da suka je maka dan wani da bakar da shi. Da gizo? Ai bana ma za ka je. Ai da na shimfiɗa hanyar kowa sai ya hawo jire ina saka ta war kaje. Amma da ana gane dan wuta da wuri. Da ana gano dan wutar da wuri. Sai in ce na gano ka. Ƙarya nake ba kenan. To ya za ka mai da ni wani ban san mene tun da kake a duniya. Ashe kai to kan ubankin. Au kai ne kace min ka ci balla baki? Ba kai ƙarya ba sai ni me na hanya? Ya iko Allah ne. To ka ringa na dai hanya sai ka ce to kai dun ba ma kai amma kai ne ka ci balla buhi da ba. Da Allah ka daina irin wannan wallahi in dai kana faɗo kai da zai ka sa an daina ruwa Allah sai ka sa an daina Allah kare nan dai ni za ka kare nan gari Allah ki hanya ce ka kar ma ka sa manta hanya dan irin wannan kare ta karaban in dai irin wannan kare za ka Kano an daina ruwa wallahi je ka Allah ki Allah an daina ruwa a garin nan ni za ka kare ni za ka kare kai makare ci kawai Allah ki je ka kai gaskiya ni ka ce mu wai ka ci bal ka ce sunan ka ne bal kuma ka ci bal da hakuri dan wace ka ci da ka mata da ƙarya ni balan ga maka ba ni da gare kai ni yi ko Allah ne yawa ka san mu a ƙa'idar gwamnati nan ka san da ke ƙarƙashin gunduma ta da ka gani ni ne jagora na farko mai unguwa wanda yake bin gida ina sanar da wanda yake mulki ma'ana 'yan ƙasa ta domin duk abin da suka samu ni ta hannuna to ni ma ina da lada. Kwarai da gaske mako. Ai da wato kana son ci gaban sosai. Ni kwarai da gaske. Ni cin gaba ku tab. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ha? Ko baya nan dole i fito ko ina nan ko baya nan dole i fito. Dala bai. Raka dade. To sannu. Kai ne yau a gidan na? Yawa. A matsayina na shi. Allah ya sa da tallafin ne. A wani tallafi? Tallafi ne muka kawo domin yadda za mu kare muku numfayinku, irin ga fita sala-sala, irin ga fita babu wasu matsaloli. Wannan jagora ne daga birnin tarayya Abuja daga fada shugaban kasar mu. Wanne yake kokarin tare numfayinmu ya fita sala-sala ba tare da ya samu matsala ba. To buhun shinkafan ne kenan naji an ce za a raba. Ma'ana abin da nake so in gaya maka wannan cuta ta corona baro. Haka ne. Wannan jagoranta ne kungiyar DCNCC. A'a. Da kungiyar Jallabai. Naji ka ce corona babu corona baro. A wani duka ma ka ce corona baro. Babu ita kenan. Akwai ta tana nan. To shi yasa shugaban kasa ita soke ya sa ice ya zo lungu da sako gunduma ta. Izo ya ce je gida domin a sanya za a yi. Haka ne. A raba wa mutane buhun shinkafa ne? Yawa. Dama ya ce zai ba mu buhun shinkafa. Wannan abin in ba kwanta bacci ka tohi hancinka. Ranke daɗe. Tunda Allah ya sa kuna bai gwamnati shawara tana ɗauka. To kuma ana kare lafiya ba a so a dinga cuɗanya. To me zai hana duk local government ɗaya a gida ɗaya? A sai dai mu kai ka Abuja ka gaya wa shugaban ƙasa ido da ido kai ne. Wato ka san mu wakilan gwamnati ne.
saboda nan bayan kai ringa fita a hankali in za ka higa mutane tsakaninka da jama'a tazarar kilomita ɗaya na mutu kuma shi kenan to ai ba ma za ka mutu ba ka baka ji ba wannan ai ya mafi buhun shinkafa da yake magana bai san buhun shinkafa ba ne kwarai da gaske mako ai bawan Allah buhun shinkafa in yaji su tati ba abin da zai haifar maka hibasa wannan kuma cikin sauki za ka kare lafiyarka ka taimaki lafiyarka domin a shi jallaɓai na ji an ce kar a dinga cuɗanya ina ruwan mace maharrama ka ce za ka je ka cuɗaya da ita ma'ana cuɗaya ka ce irin kai gaba da gaba da mutum kai ma haka ba a wannan an bari an daina wannan hannu musabaha salamu alaikum ai musulunci bai ce lalle sai ka ba mutum ba lalle sai kun hada fata da fata ba bawan Allah abinda nake so da kai in gaya ma gaskiya ka bi hukunci na ko ka bi doka ta ko kar ka bi a matsayin gunduma ta to dai yadda in ka bin doka ta ban taka ka kamar na takara wallahi to ai na ga kana mai wani hukun sakai na kashi ka bi wannan abu da akwai chemical a jikin musamman da aka kawo musamman dan a taimaki al'umma ka sai ta gwamnati tana kaunar talakawanta a koda yaushe burinta daga ta baban Allah lokacin polio ba gida na biyu ko ba kuma to jallaɓai Allah ya kara ma tsawon rai ai na hida ka saboda ai wacan foliyan da ake yi ai na ga da wannan riga kake yi kware kuwa to kuma na ga yanzu an zo wannan korowaye koro ko wace ce kuma na ga da wannan da riga kake yi ba ka gane kwakwalwarka duhu ne da ita hi salon mulki da rigar sa yake tafiya wannan riga annaba ma akwai mutumin da annabin Allah yana da rigarsa ta mulki to balle ni wanda ba kowa ba baka ji sandan mulki da ake cewa ba wannan ita ce rigar mulki haka ne riga ta musamman to amma jami'in gwamnati na'am to wannan shi yasa aka ba mu umarnin a gwamnatance tun daga can sama akan mu taimaki al'umma da talaka kasa ita wannan gwamnati da ma talaka ya ci na gabanta ba wala a kodo ya sunanka yawwa faɗi mana kanu zaka sa sunanka bare ne wannan na udan da to magajin ibro yawwa magajin ibro mun yi cece ku ce da shi sabanin shi ba mai unguwa ba ubansa ba kowa ba amma a cikin salon mulki irin namu da irin lafazi na magana ya dawo kan hanyar turba ba shi sa hannunka kai a kai ba kala wannan sa hannun ba in ban burma ma na kai sanin aka ce ga dauki ta hannunka rubuta da hannunka ka ansa saboda in mun tayi kama ka da hujja yawa masha Allah ko ka bi dokokinmu ko ka ci uwarka wato kaga samun mai gari kamar wannan naku a wannan zamanin za da ja ban Allah a dinga bin ku gida da abun alkhairi ban Allah na'am zamanin polio fa yaro in ya ki balle kwalban nake na limama a baki ai kai mutumin azumi kai samun kamar ka aiki ina jin ka yanzu da jallabai za ka yi min haƙuri in abin ya tabbata na magana gidan to sai in gaya ma kai mar bayani a haɓa ranka daɗe ai ya riga kundin sai Allah isa kundin gwamnati dole yanzu yana miƙa DPO abin da yanke shi kenan yawa ranka daɗe ba tafi da wasa fa nake yi wallahi ranka daɗe wasa ne na kakanni na mai gari da ɗansa gidansa ya ga wala ranka daɗe mutum wallahi da wasa nake ma zan biyo ka fadar ƴaƴan marasa mutunci kawai ku ne mana wata ta nace kuna kula da mu Allah kiyaye kin banza aikin wofi kawai ku zo ko wani tawo da wani tsimman banza tsimman wofi ku ce wai mutum wai kare lafiyarsa mun ki mu kare lafiyar mu da ba mu da lafiya har za ku rena mana hankali mu kun isa ku mana wata kare banza kare wofi yayin iska wannan wulakanci ne wallahi wallahi ta ba za a dauki abun ba ana kashe yan uwan mu a Zamfara ana kashe a Katsina ana kashe a Sokoto ana kashe a Kebbi amma ba wanda ya zo da wani babban mataki akai he akan wannan wasan kwaikwayon dan corona ta Najeriya wallahi wasan kwaikwayo ne za ku ce wai corona ina take a ga mana ita ko kuma a nuna mana hoton wanda yake yi ko kuma a nuna mana bidiyon ta kamar yadda ake a Turai ba wanda ya nuna mana za ku zo ku mana ga ana kashe mutane ana nuna a bidiyo amma ku dauki mataki yau da wani shugaba ne ya zo wuce a mota aka bude mota sauta gobe za a daina abin an dauki mataki sai da talaka ake kashe ba ku kula da mu kun kyale mu kawai saboda Allah ya ba ku mulki lokaci ne ku yi ku gama akwai ranar da mutum zai nemi yafiya miki yafi mar kuma dole he mun faɗa ba kamu ba ko lalle ne zai kama ni ya ci ubansa ma'aikatan ma ba ku kula da rayuwarsu ba kun ki kube ma'aikaci lafiyayye bindiga kun ki kube ma'aikaci tsaro yadda ya kamata ma'aikaci na ƙasa a kullum shi ake fara tura inda za a kashe saboda kun dauke shi ba da daraja ku ne masu daraja to ma'aikatan ni inda na gode a Allah da aka kawo wannan lockdown din da ake ma'aikatan shi Allah ya haɗa kanmu da su muke ƙaunar juna muka amince cewa mu duk zamu mutu Allah da tashe mu sai muke taimaka kanmu in mutum ya ta wuce ba za a tsawala ba ku je ku tsawala mana amma su ma'aikata mun samu jituwa da su kuma Allah ya saka musu da alkhairi kaje ba dai mulki bane har za ka zo wani banzan rawanin kai mai unguwa dan banzan kai kamar bayan gyaɗa ka zo nan wai ka ce wai ga na abu rike na ki rike
aikin banza aikin mu biyo ka to mun dono jami'in gwamnati biro ya ci ubansa biro kin banza aikin mu fi kawai in dai ba za ku kula da lafiyar mu ba sai Allah ya saka mana kuma Allah ya ta kamu nan gaba ma sai cutar da ta zo in dai wannan cutar ce sai cutar da ta zo wallahi kana zaune kaga an goge dan uwanka mu ga uban da zaka kuma Allah wallahi ɗayan wulakanci kawai wallahi da addalarin kai wallahi duk wanda ya kwankwasan gidan kauɗa mar wallahi